rayuwa ya tonan. Dai ba zan yarda da shi ba, kuma ko me za a yi ya rikita ni. To yan uwa yanzu ya za a yi, so garkuwa ne dana yarda da shi nima, so rayuwa ne dana aminta da shi nima. Bai kyautan ba, so ni bai gyaran ba, bai gogen ba, so bai sharan hawaye na ba. Karko ga laifina don ban yarda da so ba, karko ga aibuna don ban aminta da shi ba. Dana yarda kai ka, dana yarda da kai, amma yanzu na fita bit yardar da na baka nima. Na janye jakat, ban yarda da so ba, ban yarda da shi ba, ban yarda da so ba, ban yarda da kai ba, ban yarda da so ba, ban yarda da shi ba. Rayuwa mai daɗi ka shigo cikinta, in je makaranta in dawo na yi rayuwata, haddar karatu na in kawo. Ayyamin bajinta kallon bol in ji in dawo, har ma na yi ta komai na tafiya daidai. Rayuwa na daɗi, in na so in saka waƙar Hausa ta sakan nishaɗi, ko in fito gurin abokaina dan zamu dinga taɗi, ko in zauna can gurin mamana in yi ta kauɗi. Amma so ya shigo cikinta ya canja komai, sanadin so gashi yanzu nema ban gane komai. Ka rusa dukkan farin cikina, ka share komai. Dan Allah ki aminta da ni, ka kisa ni maimai, gaba ni na dora wa kaina da soyayyar ba. Ni ma da so samu ne da ba ta zo guna ba. Idan baki aminta da ni ba, ba zan aminta da so nan ba. Laifinki nake gani ba, laifin so ne, laifin so ne, laifin so ne, laifin so ne, laifin so ne. Ba zan yarda da shi ba,